sai fa wannan in sun kera su sai su ce to tunda ku wayo bai ishe ku ba ba ku san ciwon kanku ba cikin sefa din nan kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku sunan mu faransa da 25 ake aiko ma kasashenmu yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma kasashenmu tiba cikin kayanmu da an ka ɗoka an tahi an saida su wata ƙasa an amso dolar an amso euro an zo an kimshe an ta da inji ya kera kuɗin ga da ya kera nasu ne amma ga sunanmu ne suke kera su abinda suke so suke kerawa in an ce kayanka miliyar 5 ne sai cikin miliyar 5 din nan yanzu sai a ce kuma kashi 75 da yanzu sun yi adalci kashi 50 suke riƙewa mu da ba mu san ciwon kanmu ba sai a ba mu kashi 50 a ce to waɗannan ku sayi ma 'yan ƙasar ku abinci kenan in kan lisaha shekarun ga duka arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa na waje gyaɗa ce kake nomawa gero ne kake nomawa inda suna amfani da shi masara ce inda suna amfani da ita mu ne ma mu noma ba ma sai da musu ne muke yi ba saye ne muka yi gare su in ka kalli sa tun da kuɗin suke kera su takardun da suke kera kuɗi wannan itacen ina sun ka samu su wani itace gare su duk itacen ƙasashen afirka ne suke dacewa suna zuwa suna takarda wagga da kake gani suna zowa suna kera kuɗi suna sa musu zane an ce sefa wannan sefa ta kuce mun rike kashi 50 mun baku kashi 50 kenan in miliyar 5 ne an ka saida sai a baka miliyar 2.5 a rike miliyar 2.5 can wurin tunda kai baka san ba yadda za ka tana da kuɗi ka sa su cikin hanyar kwarai ka zo da waɗannan miliyar 2.5 ba ta ƙare ba kamfani duka masu aiki na ina ne na faransa ne waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka baka sai an biyo su an canye sai an biyo wani an biyo su masu cin su suna nan tare da mu suna tare da 'yan afirka kamfanin su in ba su sun ka ce ba su so ba baka da izinin ka ba wani kasuwanci in ba su sun ka ce ba su so ba baka da izinin ka sai da arzikinka ga wani shine wani lokaci na ce ma da bai biyar da an ka samu na cikin kai in ba mun walwale waɗannan da bai biyun ba ne ba za mu ganin kyawun mu ba sosai kuwa don in taƙaida wannan zancen harka kuɗi lokaci ne insha Allah lokaci kuma in yayi babu mai hana shi a sa ido a zuba a gani masu aiki ƙwararri suna ga aiki radda sakamako ya kai kowa zai ganin sakamako insha Allah. Allah ya kai mu. Amin.